wallahi kin ga ashe na bace har rana ta riga ta zo na. Ni wallahi ban san wannan abu kai mutum na baccin shi hankalin shi kan to ba za a tada ki ba. Na je na tada ki. Duk kullun an gari waya abin da nake fama da shi kenan. Tun da shinkawa wannan kika kallar ido ta kare na kawo gero. Ba ki kare sake jikinki a gidan nan ba. Cin daɗi hauka ne. To yanzu ki sauraron da kyau fa. To da kiti da karki ta zan gaya miki. Akwai wani taro wanda za a yi kofar gidan mai gari. Kina saurare na? Akwai taron da za a yi kofar gidan mai gari an gaya mini. Ya zama lalle dole a matsayina wanda aka ɗauke ni da mutunci a gari. To za ni je saurari wannan taro in ji akwai bayanin da za a zo daga shi daga ainihin kungiya ce daga cikin gari. Daga birni. Wai wannan wani irin taro ne kake ta faman ka tafi? To ai taro ne wanda na riga na ga miki tun jiya da daddare. Tun jiya da daddare na riga na ga miki. To wallahi baka isa ba. Baka isa baka kai ka bani da yunwa. Haka ake rayuwa. Italian nan ma da shinkafa da aka kawo gidan mu sai da ka iba ka je ka siyar. To wallahi baka isa ba. Baka isa baka tafi ka bani da yunwa. To yanzu taro ne dai wanda za a yi wanda samu ne. Akwai kungiya na nan House to House. Ma'ana gida da gida duk da dai boko so dai na tafi zuwa neman faruwa makaranta. Wallahi baka isa baka kai ka bani da yunwa. To ƙarya kike wallahi. Wallahi ƙarya kike. Kai din banza ke din yoyi. Wallahi baki isa ba. House to House. Kai ma baka isa ba. Lokacin da zani je a kinkimo man kayan arziki, kai kina nan sai dai zo juye miki. Baka dai isa ba. Ban isa ba. Abin da nake so da ke kin gane. Akwai yan burguma nan. Ko kuma ɗauko man da ya roban nan in sau miki nonon da ba abin nan ba. A ba ya kuri da Allah. Ya kuri.